addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne gaba ɗaya, garanti kawai. waɗannan irin addu'o'i ne? Na farko shine addu'a wanda aka zalunta. Annabi cewa la shakka fihi, ko shakka babu, garanti za a karɓa kawai. wanda aka zalunce shi, aka cuce shi, ya daga hannu ya roki Allah, da watan mazlum kenan. Duk wanda aka cuce shi ya ce Allah isa, to Allah zai karba. Shi yasa muna kira ga waɗanda suke mulki, suke sarauta, suke jagorantar mutane, ko suke da haƙoƙin al'umma, ko suke da arziki, suke da dukiya, ko duk ma wani wanda yake akwai haƙƙi na mutane a tattare da shi, wallahi ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya kiyaye kada wani talaka ya daga hannu ya ce Allah isa abu da aka masa. Haka gashi na yanzu rayuwar Allah isa ake ta yi ba ta da daɗi. Ka cuci wannan, ka zalunci wannan, ka shiga haƙƙin wannan, ina ma